Maraba da zuwa bidiyon mu akan bankers pattern. So a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan wani sashi na forex wanda yawancin day traders sun fi yawan amfani da shi, kuma a kowane lokaci idan har market kasuwa ta yi maka makin wannan rawar ko ta baka wannan alama, to ka tabbata za ka samu riba. Shi ne muke kiransa da bankers pattern. So wato bankers pattern abin da muke nufi shine kamar manya-manyan kamfani da suke cikin kasuwar trading, kamar mu ce institutions, sai kansu su 'yan bankin da manya-manyan dai kamfani da suke ciki. Za mu nuna muku yadda suke ba da wani alama ko wani pattern da zai nuna lallai suna wannan kasuwar. Muna da su kashi hudu ne. Na farko muna da me drop, so ku yi haƙuri, muna da me drop, sai muke base, sai muke da rally, muna da kuma rally, base, rally. Ku yi haƙuri, drop, base, drop, rally, base, rally. Sannan sai muke da wani drop, base, rally. Sannan kuma sai ya drop. Sorry, ku yi haƙuri. Muna da drop, base, rally, sannan sai drop. Sai kuma muna da rally, base, drop, sannan kuma rally. So yanzu bari in dawo kowane guda ɗaya daga ciki in yi, bari kawai in daga nan in yi, sannan sai in ba da misali a cikin tare da babban misali. Magani muka ce nan drop, sai muka kira ina nan base, kira shi base. Kar ku manta wannan muna yi ne don mu ba da misali akan yadda yake. Za mu shiga cikin kasuwa ta gaskiya, asalin market din, mu ga me yake faruwa. Sai kuma nan muke da drop, sai nan muna da me nan muna da rally, nan ma haka rally, sai nan muke da me base. Da in za ka daura haka shine base din mu. Haka nan ma muna da me base, base, sai nan muke da me drop, sai nan muke da me rally, sai nan muke da me drop kuma, sai nan muna da me na gaba, muna da me base, muke da me rally, sannan muke da me drop. Okay, nan base ɗin magudin mu saka mai shi ma base, sai muke da me rally, so wa'annan su ne pattern guda hudu wanda masu banki suke ko banka suke creating a kasuwa, suke nuna alamar a kasuwa. To duk lokacin da kaga ɗaya daga cikin wa'annan guda hudun, to ka tabbata market za ta tafi yadda ya kamata. Yanzu bari in goge, sai in dan mana misali akan da dan kendir haka wanda zai bada ma'ana sosai. Kafin a bidiyon mu na gaba, Insha'Allahu, zan yi kokari in shiga cikin kasuwa ta gaskiya, in nemo inda wa'annan abubuwan suka faru, mu ga ya kasuwar ta kasance.
yanzu bari in goge gabaki ɗaya wannan ɗin sai mu ba da misali kamar yadda na ce na farko muna da me drop base drop kamar yadda kuke gani na ce haka drop base drop. So abinda nake nufi da wannan bari mu ja da candles mu ce mu samu candle ɗaya mu samu candle ɗaya kuma ƙara samun biyu wani lokaci zai kai uku amma kowane lokaci na fi so in ga candle sun kai akalla candle uku haka sun sauka da kyau sannan sai me sai ya fara yin ƙananan candle wanda ƙananan candle gaskiya ba zai yi amfani da yanzu zai sai ga fara yin ƙanana su sama su ƙasa su sama su ƙasa su sama kuma da ƙananan candle ka rasa ina kasuwar tana mai rawar barasa ita ba ta yi sama ba ita ba ta yi ƙasa ba so a lokacin da ka ga wannan shi ne sai ka kira wajen mai base ɗinka sai kai sauri ka ja wannan kwalin nan ka ja wannan kwalin da yake ka ja shi a wajen. So idan ka ga haka wato kenan yanzu kana jiran mai market ɗin ta mai ta fasa wannan range ɗin da muke kiran shi range rawar barasa ta fasa sannan ta koma sai kai sell idan za ka yi sell sai kai sell ha gani sai kai sell shine wato za ka jira market ɗin bari mai amfani da candle ɗinmu ka samu mai ya fito waje haka kenan ka samu mai yayi breakout ya fasa bangon ranging ɗinmu sannan sai ya koma in ya zo da test sai kai sell sai ya sauko da kai haka su ma sauran kusan duka al'adar yadda candle ɗin ya creating yake yi bari yanzu mu je na gaban mu gani haka shi ma idan za ka yi mai in za ka yi magana akan na rally base drop shi ma haka yake rally base rally shi ma yadda da ne maganan drop base drop shi ma haka na rally base rally yake za ka ga in yi haka sannan mai sai ka ga su ɗan kendir ɗin ya yi sa akalla ka kendir guda uku kaga kendir guda uku sun tafi masu kyau wanda ido ya aka ce ido ba mudu ba amma san kima za ka gansa kai da kanka za ka ce lalle wannan kendir ɗin nan sun cancanta amma idan muka shiga kasuwa ta gaskiya nan ne za ku ga misalai da kyau yadda za ku gamsu sannan sai wannan rawar barasa a wajen nan shi bai gaba ba shi bai baya ba so a lokacin da kaga haka sai kai sauri ka ja kwalinka idan ka sa kwalinka sai ka jira ya fasa wannan kwalin wato ya haka idan ya fasa sai ka jira shi mai dawo ya retest ya dawo ya taba idan ya taba sai kai buy sai ya tafi shi ne abin da muke kira wannan misalai ne guda biyu daga cikin bankers wanda suke amfani da shi yanzu mai guda biyu kenan bari mai ƙara yin na uku shi ne wanda na ce muku za ku ga ya zo mai drop base sai ya yi rally maimakon a'a ya sauka maimakon a'a shi ya sauka ya haka to ba zai yi ba sai ya koma sama a bidiyon na gaba mu shiga asalin kasuwan zan faɗa me yasa wannan karen ya koma sama me yasa kuma wancan karen ya sauka duk za mu yi magana a wajen duk zan yi magana Insha'Allahu a gaba sai ya dawo daidai nan idan ya dawo wajen sai ya mi kuma sai ya sauka so wasu akan wannan wasu sukan ce me yasa ba za su yi buy ba a wajen nan sai in da har kaga kana da dama kai buy amma da ya zo dan nan ka tabbata ka fita kai buy idan ya zo wajen sai kai buy kai mi sai sannan kai mi sell ka samu mi riba biyu sannan kai sell shine me muke da drop base rally sannan sai me drop mai tsawo kenan sai kai sell a wajen ka sayar da kasuwarka haka shi ma na gaba nake nuna baku misali shi kuma wanda muke da mai rally sai muke da mai base zai ta rawar barasa a wajen shi ne muke kiran shi base rawar barasa sannan sai mai drop sannan sai ya tafi ya rally sai gaji ya yi rally so haka su ma suke tambaya to me yasa idan yayi breakout a wajen nan idan suka ga a misali mu ce yayi haka me yasa ba za su ce in ka ga dama za ka iya kai sell mana za ka iya kai sell amma ka tabbata da ya zo daidai a wajen nan kawai ka nemi ka fita ka nemi buy
kamar yake ga muku a bidiyo na gaba muka shiga na kasuwa ta gaskiya, a nan ne zan yi maganan me yasa muke samun drop base rally din nan, dalilin idan candle din suka yi kaza me yasa ake yin shi, me yasa kaza ke faruwa. Saboda me su wa'annan masu bankers din nan, wannan high institution din nan suna mai wasa da hankalin mutane don su dirga ku su yi kamar za su tafi sama. Saboda mai sun fika kuɗi, su za su tafi da kasuwa. Kamar Dangote, dan mai karamin trader haka, dan shago ya iya da kasuwa. In Dangote ya so yau ya sako da kuɗin siga, tashi ɗaya zai yi sako da kuɗin siga. In ya ga dama tashi ɗaya zai tare da kuɗin siga. To su ma haka suke yi, su ma haka suke yi, tunda mai sun fika kuɗi, da haka su za su tafi da market ɗin yadda suke so. Amma mai more advantage ɗin ma'anan za ka iya ganewa idan suna ƙoƙarin si kaza, shine muke kiran shi wannan bankers pattern. Insha'Allahu a bidiyo na gaskiya za ku ga misalin nan ya fito yadda ya kamata, za ku fahimce shi sosai. Ina fata kun gamsu kuma kun ji daɗin wannan bidiyo. Ma da a bidiyo na gaba, ni ne kabir naku mai gabatarwa. Ma'asalam, bisalam.